Allahu ya tallafa wa ɗan al'ummar gungu. Mai halin kirki ya Allah ya ƙara kare ka. Trusty Chairman Kannywood exclusive ne. Darakta a SPC wallahi dan halali ne. CEO a bawon mata multimedia shi ne. Ana kira ne bawon mata cikin shirin ɗin lu'ulu'u. Mai halin kirki ya Allah ya ƙara kare ka. Lawal Ibrahim Gumbo Ubangiji ya ja nisan kwananka. An tumma Shamsiyya tilas ne a yau na gaida ki, domin in yabo a gare ki cikin waƙar bijinki. Zan zo gida na kyautin mu domin ki ban tukwicinki. Kima ina yin addu'a Allah ya tada din nisan kwananki. An tumma Aishiyar kirki sanan wadar kyauta. Fara mai farar aniya halin ta ba ta yin keta. An tumma zanzo gida na kidan kimin kyauta. Kima ne du'a'i Ubangiji ya kare dukkanin mutuncinki. Mahaifiya gunsa